Jerin fina-finan da Sultan ya saki a cikin 'yan kwanakin nan kuma ce a cikin watan nan wanda suka kasance sun yi matuƙar kyau sosai ba ɗan kaɗan ba. Za mu fara ji muku sunayensu da wanda mutum ke buƙata muna nan available. Ko dai mana magana a WhatsApp muna available ko kuma dai ya kira mu nan ma muna available. Fim na ɗaya shine fim mai daraja. Fim ɗin babban jarumi Firaabas tare da Amitabh Bachchan sa'annan tare da Deepika wato ta ma babban jaruma wanda wannan fim ɗin ya haɗa manyan jarumai daban-daban kudanci da kuma arewacin Indiya. Fim na biyu Dum Machale wato Dum 3 wanda ya kasance fim ne na American da kuma Abhishek Bachchan ya haɗa manyan jarumai da Katrina Kaif wadda suka ja ragamar wannan fina-finai mai suna Dum 3. Fim ne wanda dai ya ɗan jima amma fim ne wanda ya yi matuƙar kyau sosai. In kana buƙatar sa muna nan da shi available. Sa'an nan fim na uku Jagaba. Fim ne wanda ya kasance na fitarwa da kuma comedy da kuma fim akan ahali. Kun san fina-finan Indiya akan ahali wanda mutum zai ja nishaɗi kuma sannan zai ci dariya kuma sannan zai kai fim ɗin yayi kyau sosai na jaruma Tamanna ne da wasu manyan aftoci su ma dai. Sa'an nan fim na huɗu Sarkin Faɗa wanda mutane suka jima suna neman shi wanda Sultan ya tallan shi shi ma dai an sake shi in kana buƙata muna da shi nan available. Sa'an nan fim na gaba Taure fim ɗin Rajinikanth wanda ya kasance babban jarumi ne kuma sannan tsohon zaki ne a cikin fina-finan Indiya. Fim ɗin shi ne wanda ya yi kyau sosai wanda ya fita matsayin ɗan sanda sa'annan aka kashe mai 'yarsa yake neman haƙƙin 'yarsa domin yana aiki na gaskiya da ya kau da mutanen ɓata gari a gari hakan ya sa suka kashe mai 'yar tasa. Sa'annan fim na gaba Tsinin Mashi fim ne na John Abraham da shi da Saif Ali Khan wanda John Abraham ya fita matsayin boss Saif Ali Khan matsayin actor. Fim ne na caca, fim ne na kashe kuɗi, fim ne kai ba san me in bayyana muku ba. Gaskiya fim ɗin ya yi matuƙar kyau sosai Tsinin Mashi kuma sannan ya fito ne tare da Deepika da shi ma fim ɗin tsoho ne amma kuma ya yi kyau sosai. Sa'annan fim na ƙarshe wanda na ce muku ya yi matuƙar kyau sosai fim ɗin babban jarumi wanda ya zama King of Bollywood wato Shah Rukh Khan wanda na fim mai suna Majnun. Fim ne na matuƙar soyayya sosai ba ɗan kaɗan ba. Kun san dai waye Shah Rukh Khan a fannin soyayya ba sai na tsaya na fayyace muku yanda yake ba. Tabbas fim ɗin nan duk mai buƙatar sa ko in ce duk mai buƙatar wannan jerin fina-finai insha Allahu idan ya neme mu za mu ba shi wannan fina-finai. Hanyar da ya sauke fim ɗin cikin sauƙi ana sauke wannan fim ne ta hanyar intanet. Ana sauke wannan fim ne ta hanyar intanet ba wai za mu tura ma link ne ka sauke fim ɗinka ba tare da ka sha wata wahala ba cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci.